Kai ni ba na barin sai ta kwana, Allah ka ba mai rabo sa'a. Ya kamata a yi a ɗaura tsohuwa ta ci kuɗin saurayi kai ce ya fasa kamar shari'a Abba da Gawuna. Kuma fa haka ne. Kai a yi yau a yi gobe sai mata aure, jiya ba yau ba tsohuwa ta cikin takushi kamar ni za ka kalla ka ce kayana kala ɗaya ne. Kai wuya ke sa ɓuya bayan sirki ta bebe ya ga sirkin ita kai ga baban daɗi duk wanda ire da waya tafi ka zai gane ya tsirko ta kamar salis sa sirik a duk manyan mata. Ka tashi ka soya mana kwai da ɗan ti kasan ni ba na breakfast mai nauyi. Jakar oba. Kai akai a dawo sai gafiya ni san kiwo sai tunku gona sai mai kai tashi kwangin karfin girgi makerin ka sai makerin asali. Kai ana ruwa ana rana mai daddawa tana jin hauhi a yi yafi ba a yi makuta ta tsarki da kunu don Allah ku faɗa min gaskiya a cikin su waye sarki. Kai ku tambaya min ana yi ko ba a yi kamar fim ɗin izza so a tashin farko kare ya fi mota gudu kamar fim ɗin asin da asin. Kuma fa haka ne. Kai zama daren mai naƙuda ta samu katifa in da mu a Kano ta ci gaba ai kowa ya sai rariya san za ta zuga ruwa kai ka sa ai kafin ka ce ta ji karo ilimi. Dama ai shi rayuwar duniya haka take kowa da irin kaddarar sa. Kai ku dakata kowa ya san haka kar ka ganni a TikTok ka ce min banza kar ka ganni a TikTok ka ce min jaki kar ka ganni a TikTok ka ce min wawa abin tsiya kowa da irin nayi dan kai ban san me kake ba. Tabbas da gaske ne. Kai jama'a mu ma muna za kanmu in ka biye mani kai zaka ji kunya ba an ce ka siyo dan uwanka abin da kake so ba. Kuma fa haka ne. To ya za a yi kai ka sai gindini kuma ka sai mani kai. Kai matsala ta da kai idan ka fara zuba sai ka ce fitsarin yaro gaba ɗaya kana fita a hayyacinka. Kai da ka ta karka kai ni da nisa amma na rake. Auto. Wannan fa shine kwashe-kwashe.